Wannan bidiyon ba yana magana ne akan rayuwar ƙarya ba ko packaging. Wannan bidiyon yana bayani ne akan yadda za ka yi amfani da kuɗaɗenka 'yan kaɗan ka sai mota ta alfarma. Duk inda ka shiga sai an kawo gaisuwa, kuma da kuɗi kaɗan za ka samu motar a Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa tare da Dabo Drive. A yau zan yi bayani ne akan motoci guda 5 waɗanda kowa yake musu kallon masu tsada ne, amma a zahiri suna da sauƙi sosai, ba su da wata tsada. Kai ma in kana so a yau za ka iya siyan ɗaya da 'yan kuɗinka. Waɗannan motocin ba kowa ne ya san suna da sauƙin siye ba, don a ida ko nawa aka faɗa maka motar ta kai ba za ka yi wani musu ba. Dan matso kusan faɗa maka waɗannan motocin kai ma, ko ka samo ɗaya daga cikinsu a yau. Number 1, BMW A60 5 Series. Idan wani ya gaya maka wannan motar 7 miliyan naira ce, ba za ka yi masa musu ba. Haka kuma in wani ya ce maka wannan motar tana kaiwa naira miliyan 12, haka za ka ce za ta iya kaiwa. Amma a zahiri this guy is about 2.5 million naira. BMW kawai sun kera motar ne da kyau, kirar ta fita sosai. Duk inda mota take wannan motar ta kai mota ita ma. Number 2, Jaguar X-Type. A duk lokacin da kaga wannan motar sai kai mata kallon wannan motar gidan sarauta ce, ko kuma motar wani gaskan shahararren mai kuɗi ce, saboda ta yi kalar motoci masu tsada na alfarma. Ta yi kalar motocin da za ka yi musu kallon sun kai 6 to 7 million naira, amma da 1.5 million nairar ka za ka iya siyan wannan motar yanzu nan. Jaguar X-Type mota ce alaji ta alfarma sai ma ka hau. Number 3, Chrysler CC 300. Lokacin da wannan motar ta fito kasuwar duniya, kowane shahararren celebrity da matashin mai kuɗi dan birni elite burinsa Chrysler CC 300. Mawaƙi kuma in ya kai mawaƙi ya sa ta a bidiyon waƙarsa. Motar ta yi matukar daraja a lokacin, saboda ita ma mota ce da zaka yi mata kallon expensive car, amma yanzu nan da nake maganar nan zaka iya siyanta, ba ta wuce 2 to 2.5 million naira. Clean one, tarciya wadda ta fita sosai. Motar ba za ka taɓa yi mata kallon tana da arha ba. Mota ce wadda mutane suke mata kallon Rolls Royce RR ko kuma Bentley. Kar ka tsallake wannan motar. Idan ka san ba za ka iya siyan Rolls Royce ko Bentley ba, to ka sai Chrysler CC 300. Number 4, mota ta hudu kuma ita ce Volkswagen Passat CC. Ban san ko me ya faru ba, amma alaji Volkswagen sun yi mota a nan akan wannan Passat CC din, especially coupe design din da suka yi wa motar. Motar ta yi kasuwa sosai. Idan ka ga an faka wannan motar a gabanka, sai ka ji gabanka yana faduwa, sai ka ji zuciyarka tana gaya maka wannan motar ko ta waye mai numfashi haka. Motar ta kece raini ce alaji, amma ko ka san nawa zaka iya siyan motar nan a Najeriya kuwa? Da naira miliyan 3 zuwa miliyan 5 kacal zaka iya siyan motar nan har gida. Alaji motar a ido ta fi tsada, sai ka ce kuɗin ta ya faka in ka kalle ta a ido, ko ba haka ba? Number 5, motar ta 5 kuma ita ce Ford Fusion 2010 Ford Fusion. Kai ka ce wata Aston Martin ce. Motar yace ka san kamfanin Aston Martin ce suka designing ɗinta. Duk wanda ya san mota ya ji na faɗi Aston Martin ya san me nake nufi. So kaga motar nan ko ba faɗa maka ba ka san za ta yi daraja, kuma za ka iya cewa ta kai naira miliyan 15, amma da 5 miliyan naira za ka iya sayo kanka Ford Fusion ta kirki. Kai daga ganin motar nan ka san ba ta wasa ba ce. So wannan ita ma mota ce wadda ake wa kallon ta wuce kuɗinta. Kai mata kallon tsada amma sai arha, da kuma respect makura. Duk waɗannan motocin da muka lissafo muku motoci ne da ake musu kallon expensive cars da rashin sanin kuɗinsu a zahiri. To idan a ciki akwai wata wadda take cikin mafarkinka amma kana tsoron za ta yi tsada, to yau an ƙare zancen, ka zo ka siya kai a yau. Ƙarshen magana alaji. Duka kuma a nan muka kawo muku ƙarshen part 1 ɗin wannan bidiyon. Mu haɗu da kai a part 2. Sunana SPN S Muhammad Dabo. Ku ci gaba da kasancewa tare da Dabo Drive. Dabo Drive, lafiyar motocinku.